أتباعهم بآياته وأتبعهم فأرسلنا بهذا المنتمين إلينا من ذوي الجائرين وفي الماكرين وظلم الظالمين ونفقة الحسرة الغادرين وطغيان الولاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائلين ومشاء الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا كما وتم رمضان hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1442 wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu 2021 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Cikin littafin Ashifa na al-Imam al-Qadi Iyad muna cikin fasali na biyu wanda yake bayani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da shahada da abin da ya ta'allaqu da ita na yabo da kuma وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق a cikin wasu hanyoyin da aka karba wajen ibn Ishaq. Wannan ibn Ishaq din shi ne Abu Abdullah Muhammad ibn Ishaq ibn Abi Bakr wanda ya yi wafati da tana 151. Dama a Qadi ya kawo hadisai ne wanda akwai da suke kawo sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a Tawra, kuma ake samun irin wayannan sifofin a cikin Al-Qur'ani. To wannan hadisin da ya kawo daga Ibn Ishaq wala sahbi Allah sallallahu alaihi wa sallam bai kasance mai daga murya ba fil aswaqi a cikin kasuwa. Ma'ana duk inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake mai nasuwa ne sallallahu alaihi wa sallam. An san yanayin zaman kasuwa, duk nasuwan mutum sai an samu wanda za su ringa jan shi da maganganu na yanayin banza da wasan banza. An san yadda kasuwa ta fito. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai zama ma mai daga murya a kasuwan ba, ballantana kuma ya zama yana yin wasanni ne wanda bai dace a ce mutum mai hankali yana aikata su ba. Wala mutazayyinin bil fuhshi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai kasance mai ado da alfasha ba. Wasu alfasha ta zame masu ado, kamar a zamanin nan zaka ga yanayin samari idan mutum ya samu kuɗi a hannun shi baya irin yawon club nights, hotels da wajen shan ice cream, to bai waye ba. Kaga duk irin hanyoyi ne na alfasha da zai kai mutum. Kamar za ba su da zama alaihi wa sallam bai kasance mai ado da alfasha ba. Wala qawwalin lil khana, Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai kasance mai yawan faɗin alfashan ba. Aikata baya yi, a baki ma baya yi sallallahu alaihi wa sallama. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladina amanu lahum adabun alimun fid dunya wal akhirah. Kaga ni wanda nasu ga alfasha shi da mutum ya aikata wani abu, ya aikata abun alfasha ne, to wanda zai so ya ringa ɗaukaka abin yana ta kai shi wani wajen wanda ba a so, tare da yanayin annabimanci da yanayin sum'a, dukkaninsu suna daga cikin bayan alfasha din. Ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya aikatawa, kuma wani idan yayi baya faɗa wa wani yayi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam za a zo an yi alfasha, shi mutum ba izu an sani a hadisin Bukhari ya yi zinan ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama menene hukuncinsa. Annabi ya zo ta yin
dama ya gaya masa manzon Allah ya kau da kai ya dawo ta ya daga gaya masa ta gaba ta baya ya daga gaya masa ta gaba ya ce me yasa da yanku idan ya aikata irin wani abu ni ba sai kun zo kun gaya min ba na son jin irin waɗannan abubuwa to ka gani shi shari'a ne sallallahu alaihi wa sallam an zo a gaya masa ne ma faɗi hukuncin da za a yi amma ba ya so ya ci irin wannan maganganun sallallahu alaihi wa sallam usaddidu li kulli jamil Allah subhanahu wa ta'ala a cikin attawa ya faɗa na daidaita annabi sallallahu alaihi wa sallama da dukkanin wani abu mai kyau duk wani abu halaye masu kyau ko sura mai kyau duk na yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama daidaita manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama duk tsayin mutum idan suna tafiya tare ba za a ga ya wuce annabi sallallahu alaihi wa sallama haka na kyawun sallallahu alaihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama duk faɗannan da ake yi kaza ne yana da kaza yan yatsunsa kaza da kaza ne a hadisin ibn abi hala duk kawai dai ana faɗa ne amma gano kyawun annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai yi ba saboda jamalarsa da jalalarsa sallallahu alaihi wa sallama ba a iya hada ido da shi ballantana har aka ya yake sallallahu alaihi wa sallama shi yasa wanda suka wuce sai da suka haɗa sabobin annabi sallallahu alaihi wa sallama na jiki ba su da yawa za ka ga kuma ƙananun yara ne suna da ƙarancin shekaru irin su sayyidina Anas irin su Abdullahi ibn Abbas za ka ga duk ƙananun shekaru ne akwai yanayin rayuwa ta ƙananun shekaru ko kuma za ka ga sabansa su kansu bibiyan ya halayen annabi sallallahu alaihi wa sallam da suke yi saboda sun koyi da shi su bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni man yuti'a rasula faqad ata'a Allah za ka ga sahabbai sun san halin annabi sallallahu alaihi wa sallama a waje amma ba su san halayensa a cikin gida ba saboda su san halayensa na cikin gida su hada su yi aiki idan suna cikin gidajen su ya za su yi idan suna waje ya za su yi za ka ga sun zo suna tambayar sai da tuna Aisha hadisin Tirmidhi ko ما كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بيته فقالت كان بشرا من البشر يبني ثوبه ويحلب شاته ويقدم نفسه manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wasu suka zo suka tambayi sai da Aisha ya halayensa yake a cikin gida ta ce kana basharan min al-bashari shi idan yana cikin gida yana zama ne kamar irin kowa yaqdimu nafsahu sallallahu alaihi wa sallam yana yi wa kansa hidima ne ba yana dora wa matansa nauyi ba ta yi aikin ƴaƴanta ta zo ta yi aikinsa wa yahlibu shatahu idan zai sha nonon akuya ko wani abun da ya makamancin haka da kansa annabi sallallahu alaihi wa sallam yake idan ya tube kayansa da kansa yake ninkewa ya rataye shi yasa shi radiyallahu anhu yake fada wa yaqdimu lil ahlina yaksifu naqlahu wa yaqda'u lahman wa huwa lil thawbi yarqa'u sallallahu alaihi wa sallam zaka ga wasu dan sun ga girman annabi sallallahu alaihi wa sallama an ce ya tabi'a laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman amma annabi sallallahu alaihi wa sallama duk dai sai ya yashi wanda sai da tuna Aisha tana faɗa idan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dau azumi sai aka kaman ma wata Ramadan ne ya shiga ko da yaushe yake idan kuma ya daina sai aga yaushe ma ya daina yin azumin yaushe zai dawo da yi sayyidina Ali da su Amr bin al-As sun annabi sallallahu alaihi wa sallam ya azumi suka je gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam suka tambayi ya yake suma as-salatu alladhina dhahabu ila buyutin nabi sallallahu alaihi wa sallam fasa'alu an ibadati ka'annahum taqaluha suka ga ya annabi sallallahu alaihi wa sallam yake sai da tuna Aisha ta ce ya kasance yana yin azumi ko da yaushe yana karanta alqur'ani yana yin baccin sa kuma yana rayuwar aure da iyalansa sai suka ga wannan ibada ai ta yi kadan ga annabi sallallahu alaihi wa sallam to shi ai Allah ya riga ya yi masa mu kuma idan mun yi kasa da wannan ai ba lalle ne mu samu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa ɗan aljanna ba zalla sallallahu alaihi wa sallam saboda wannan yayi fushi ya ce masu ni ubangiji na yana shayar da ni kuma ina rayuwar aure da iyali na tunda Abu bin al-As shi ya riga ya ce gaba ɗaya ba zai ƙara yin baccin dare ba
ba, zai yi qiyamul layli, da rana kuma zai yi azumi ne gaba daya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa a'a wannan ba za ka iya ba. Ya ce ana uqitu akthar min zalika ya rasulullah, zai iya fiye da wannan. Ya ce to tunda ka dage dole sai ka yi, to ka rinka yin azumi irin na annabi Dawud, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman ma. Annabi Dawud ya kasance idan ya azumi yau gobe yana sha. Ya ce wallahi ya rasulullah ana uqitu akthar min zalika, zan iya fiye da haka. Manzon Allah ya ce a'a to ka rinka yin ayyamun bidi, shine 13, 14, 15 fararen kwanaki na watanni. Al-Mu'min al-As ya dage ya ce shi dole ko da yaushe shi a cikin yin azumi yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya saka mai da shekaru suka zo suka yi mashi yawa, ya zo ya saya zai yi da wanda ya ce wallahi da na sani na bi shawarar annabi sallallahu alaihi wa sallam. To annabi sallallahu alaihi wa sallam da Allah ya saddada shi, usaddidu li kulli tabirin, da Allah subhanahu wa ta'ala fada a cikin at-taura, duk wani abu kyakkyawa ne, yanayin motsinsa da yanayin jikinsa da yanayin maganarsa dukkanin kyawawa ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zancensa ma baya yin rakaka, zaka wani yana yin magana kafin ya gama wannan baka ga ya gama wannan kafin ya dora ma wata kamanta saboda ya caccakuɗa ta, amma kana ya takallamu bi kalamin fasli yahfazu man jalasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin zance ne a rarrabe sallallahu alaihi wa sallam, kuma duk wanda ya zauna a wajensa ya tsaya yake jin wannan zancen, ta iya yiwuwa ma ya haddace wannan maganar da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake, baya hada zance da wani. To don haka dole ne wannan annabi mu yi koyi da shi don mu samu rayuwar mu ya kyau, wanda suke tare da mu masu ji daɗin rayuwarsu sallallahu alaihi wa sallam. Wa ahabu lahu kullu khuluqin karimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma nayi mashi baiwa da dukkanin wani ɗabi'a mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka gani mu'jizan sama gaba daya ta fita kowane annabawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam zaka gani su annabi Musa an ce fambatasat min husnata ashata aynan ko annabi Musa ya ci dutse ko an bashi dutse wanda idan sun je za a ringa shan ruwa ta wannan. Da Musa miyahun birukamin tafattat wa min kaffika yalkal ishala wa nayyafa. Shi annabi Musa ɗan dutse aka bashi wanda ruwa zai ringa bulla yana zubar da ruwa, mutanensa suna sha wannan isnatai asharata na ƙiban dinnan. To annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ta tsakin yatsun ruwan ya ringa zuba sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Isa shi zai tashi mutum ne amma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama wa uyil mauta bi iznillah ko haka aka faɗa a cikin alqur'ani ko shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama din ai da izinin Allah yake tasa. Amma da wata mata dan ta ya rasu makauniya ce shi yake mata jagora, ta zo take ta kuka wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan yaron idan babu shi ba na samun kaza, ba na samun kulawa. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zuwa ya ce kai ba na tashi ka ci gaba da rayuwa sallallahu alaihi wa sallama. To don haka fa ya ka Isa ba'da mutali qaumi wa min lamsi nal asqamuna kazashifa sallallahu alaihi wa sallam. To dukkanin wani ɗabi'u kyawawa manya Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi tsakanin al'umma a gaba daya. Wa innaka la ala khuluqin azimin sallallahu alaihi wa sallama. Yanayin kyautansa da yanayin murmushinsa sallallahu alaihi wa sallama, su sahabbai suna faɗa babu ganewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so a cikinmu, saboda kowa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi mu'amala daidai da yanayin matsayinsa sallallahu alaihi wa sallama. Ko da yaushe ga mutum zai masa murmushi, ko laifi kai masa idan an zo zai kalle ku ne da wanda ya yi masa da wanda ya bata masa duk ɗaya ne a wajensa sallallahu alaihi wa sallama. Ba'da al-sakinata libasahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai na sanya natsuwa kuma ita ce tifafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan zai yi magana da kai a nitsa zai yi,
idan zai kalle ka a nutsa zai kalle ka, baya waiwaye sallallahu alaihi wa sallama sai dai ya juya gaba daya. Idan zai yi tafiya sallallahu alaihi wa sallama a nutse yake yi. Dubi ƙasa da Allah subhanahu wa ta'ala dan dan adam ya shimfiɗa ta wajen arnal arda mihadan, amma saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da natsuwansa ciccira mata yake, baya taka ta daddab. Natsuwa sallallahu alaihi wa sallama da tausayinsa, hatta in yatsunsa sallallahu alaihi wa sallama, in yatsun mutum ai mallakansa ne, ko me ya same su ma in yi musu banza babu ruwan shi, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hali da dan yatsansa ya kwaje haƙuri yayin gaba ɗan yatsa fa ma an ci illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, yana lallashin wannan ɗan yatsan nashi sallallahu alaihi wa sallam. wal biwa sha'aru, haka na nagarta ita ce alaman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. addinin sa ne kawai Allah zai sauka wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajiru hatta yasma'a kalam Allah. Kafiri ne fa mai a kansa, amma idan zai nemi ijaransa, ma'ana ya nemi ya kare shi, aka ce fa ajiwa ta yasma kalam Allah to ma abudu ma'amalahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Kafiri zai zo ya nemi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bashi kariya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bashi kariya kuma ka karaka shi duk garin da yake din nisan sa, har sai ya samu natsuwa, kada a bar shi ya tafi shi kadai dan kada wasu su afka masa sallallahu alaihi wa sallam. wa taqwa damiyahu, haka na tsoron Allah shine wakilin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma shine alamansa sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma shine zuciyansa ma gaba ɗaya sallallahu alaihi wa sallam. manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa tsoron Allah, shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw cikin suratul hud. Saboda tsoron Allah fastaqim kama umirta fa, ka tsaya daidai inda muka yi maka umarni. Saboda tsoron Allah ya san duk wanda aka gaya wannan fastaqim kama ya yadda ne ma umarni, kada ka rage kada ka daga, amma sai da ta sa annabi sallallahu alaihi wa sallam fa shayyabatul yahudun wal mursalatu wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwiyat sallallahu alaihi wa sallam. to takwa kudi shi a cikin tsoron Allah yake sallallahu alaihi wa sallam. wal hikmata ma aqulahu, haka na hikima ita ce jagoran annabi sallallahu alaihi wa sallam, ita ce matayansa. duk abin da zai yi sai ya yi shi a cikin hikima sallallahu alaihi wa sallam. idan zai maka zance a cikin hikima zai yi. dubi lokacin da sayyidatuna ummu hani'in yar uwar sayyidina ali ta kawo kayan sayyidina ali lokacin fatu makkata, an san mijinta mushriki ne kuma an shiga fatu makkata, to shi sayyidina ali sai yayi wani abu da ake cewa bari in fara tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. ummu hani'in dan uwarsa ce, bari ya fara ta kan mijin kanwarsa ko yansa. to da ta kawo kayan sauran annabi sallallahu alaihi wa sallama gashi to dan hikiman annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ce wa sayyidina ali kada ka yi wannan abin ba, sai ya bi da hikima ya ce ajarna man ajarti ya umma hani'in, duk wanda kika ba shi kariya ko wane ne shi ko duka yan maka kika ce kin ba su kariya, to mu ma mun ba shi kariya. saboda hikima ta annabi sallallahu alaihi wa sallam bi afka wa sayyidina ali ba ce kai miya da kaza da kaza ba zan zubunta ba kaza a hikima ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana sallallahu alaihi wa sallam. wasidqa wal wafa'a tabi'atu, haka na gaskiya da cika alƙawari shine ɗabi'an annabi sallallahu alaihi wa sallama. dubi mace ce za ta zo yana cikin majalisarsa, ya fi sarki sallallahu alaihi wa sallama, amma wata ta zo talaka ce ta ce ina so in zauna in yi magana da kai a waje kaza, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama ce duk inda kika zaɓa za mu yi magana, ki je ki zaɓa zan so sallallahu alaihi wa sallama. kuma ya cika mata wannan alkawari. da annabi Isma'il din tarihin da ake faɗa na yanayin a cika alkawarin sauran gudun kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa
wa kana rasulan nabiyyan amma bai kai annabi sallallahu alaihi wa sallam cika alƙawari ba. Idan ka ga yaƙi ya faru to annabi sallallahu alaihi wa sallam aka saba wa alƙawari sallallahu alaihi wa sallam. Wal afwa, haka na afwa ma ɗabi'an annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Zaka gani idan an je yaƙi an yi kuskure, ba a taba ji annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbansa wane da wane ku kuka cuce mu, da kun tsaya inda muka tsaye da ku da ka sabe faru ba. A'a, shi ko da yaushe a cikin afuwa yake sallallahu alaihi wa sallama, a cikin kauda kai yake. Zaka ga an zo irin wawayen nan wanda ba su san me suke yi ba su zo su shaƙi wuyan annabi sallallahu alaihi wa sallama ba tare da sun bashi ajiya ba kuma badawa aka ce ya ba su ba, su zo su shaɗi wuyansa suna a'adina min malin lahi, ka ba mu daga cikin dukiyar ubangiji. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam komai za ka yi mai idan ka gane Allah to babu komai, shi babu ruwan shi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka haikewa annabi sallallahu alaihi wa sallama babu yaro ba ƙarami a cikin haikewa janabin annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen Allah. Shi yasa za ka gani lokacin da aka saukar da aya innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fattanibu la'allakum tuflihuna. Ka gani ai dalilin saukar da ita su Abdullahi Abdurrahman ibn Auf da Sayyidina Ali an hada liyafa haka, to an san saukar da hayantar da giya a hankali aka ringa saukarwa. Farkon ayan wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakizuna minhu sakharan wa rizqan hasana wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakizuna minhu sakharan wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'qiluna ko wa rabbuka ila an-nahl. Kaga a hankali aka fara cire musu ita saboda a shari'o'in baya ba a haramta musu giya ba. To dalilin saukan wannan ayan sai da aka yi walima lokacin sallah yayi, sai aka kaddamar da ɗaya daga cikin manyan sahabbai. To sai ya zo karanta kulya gaba ɗaya, sai ya cire lala ɗin nan a abudu mata abudu kaza. Ana a cikin wannan liyafan sai ya jima ta tashi, wani ya tafi wani sai ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama kayansa. To kafin ya zo shi wanda ya dake shi din sai da ya zo a cikin maye, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wajen. To a cikin maye yake kawai sai ya ce al'antum illa abidun li'abi, ku bayan babana bane. A cikin maye irin magana da yan maye suke yi, ku dukkanin ku ba bayan babana bane ba, yana irin maye haka. Allah subhanahu wataala ya ce kai, to daga yanzu babu lallaba a cikin maharamta giyan nan. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani. Saboda da yace dukkaninku nan ba bayin babana bane, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ciki, gashi a cikin maye yake, kuma giyan ba a haramta ta ba lokacin da ya zo yayi wannan abin. A wajen da yayi wannan abubuwan ai babu annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen, aka kauda kai kawai ya je mayin kowa zai yi ba. Amma da ya zo yayi wannan mayan a gaban annabi ya faɗi wannan abin, sai Allah subhanahu wataala ya ce to an daina lallaba ku, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fattanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga a janabi sallallahu alaihi wa sallama babu maganan ma hankali, duk haukan mutum ya yi kewa annabi sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya taka masa gunki. Makawo, yaro, mace menene, ga mace tana yin hija ga annabi sallallahu alaihi wa sallama dan kada ta je lahira ta tarar da abin da ya fi wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani sahabi ya zagaya da ya kashe ta annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kayi daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin ashifa din nan insha Allah can karshe za mu karanta insha Allah da yayi da lafiya, a ce annabi sallallahu alaihi wa sallama yana son wannan waya ka zage ta to ka zama mushriki. Ko a sayyidina Anas nan ya kasance shi baya son dubba irin kabewa, amma da aka kawo abinci an barbaza ta akai, sai ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya tatabba hawalil qas'a, ya kasance yana ta bin gefen wannan farantin
abin dinan yana ɗiban kabewa. Sai na Anas ya ce wallahi daga ranar na so wa kaina cin kabewa, ni na tilasta wa kaina santa, da ba na so amma da naga annabi yana so sai nake so. To annabi sallallahu alaihi wa sallama ko abu yake so ka zagi wannan abin to ka fita daga cikin musulunci, kamar yadda su alƙali iyawat da su Imam Malik suka tafi. To janabin annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah baya daga kafa akai, amma idan shi ka taba, kaga da yazo shi wal afwa tabi'atu din nan yazo ya shaki wuyan annabi sallallahu alaihi wa sallama, yace a'tina min malillahi, gashi har shatin rigar, irin aikin rigar sai da ya fito a wuyansa sosai, ya shaƙe shi idan annabi ya ja, ga sahabbai a tsaye. Maza Allah ya ce dama ka gane Allah ne yake badawa, ni ne kuma mai rabawan, ka zo waje na sai ka shaƙe ni ma za a baka, wallahu mu'ti wa ana al-qasim. To gashi nan an baka dan Allah din ce ka, an yafe maka duk abin da kai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal ma'rufa khuluqu, haka na kyautatawa ita ma dabi'ar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka ce kyautatawa kai tsaye mutum zai ga kawai mika kyauta, a ba wani kuɗi, wani a bashi, wani a bashi. Yasa wasu sabon ko da yake munafukai suka samu matsala tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi adalci a wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama ba irin kalan namu adalcin ba. Yanzu a kawo miliyan 10, a ce miliyan 1 mutum 10 ne a wajen, ai 100 ko. To annabi sallallahu alaihi wa sallama adalcinsa zai iya kallon mutum biyu ya wasu duka iyalin sallallahu alaihi wa sallama. To shi yasa yanzu Zulhuwaisiya suka ce ba a yi adalci ba, saboda ba su sanya adalcin annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Duk sanda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ma baka kai sai da tuna Fatima ba. Ganimar Bahrain aka kawo, ga ta tana aiki a gidan Sayyidina Ali, an sani Sayyidina Ali ya yi rayuwa a cikin yanayin babu, har sai da ya samu khalifancin sannan ya fara samun abin hannun ta ya zuzzuge ta rami, irin yanayin kanta na aiki. Amma da aka kawo ganimar Bahrain, gos ba tili aka, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama duka ya basu. Ta zo tana, ya Rasulullahi, a ɗan ba da baiwa wadda za ta yi ta yana aiki. Ya ce ba ku iyalin annabi sallallahu alaihi wa sallama ba na ku bane wannan, kawai ya ba ta lazimi. Haka ita rabanta kenan. Shi yasa adalcin annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a kawo 100 bane a ba mutum 10 naira 10, a'a ba haka adalcin sa yake ba. Kawai yana kallon abin da ya fi dacewa da kai ne sai ya baka. Shi yasa da sayyidina Ali suka gane yanayin adalcin sa, gashi a kusa da shi yake ko da yaushe, amma bai taba bashi wani abu wanda zai zama mai yawa bane da za a gani. Amma su Abu Sufyan hadisa suke irin su Nu'man, sai ya dauki akuyoyi 300 ya ba su. Ba da Abu Sufyan ne atanaqatin wani umana ta sa min man taqawu, duka ya dauka ya ba su. Garke guda zai kalla annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani an baka akan akai kamin kana tsirin mamatan wa habta ala al'ada'i wa kullu yafahu. Shi yasa rashin gani, shi yasa tilas dole inda muke zama da su mu gane ya yanayin dabi'an su suke. Kowa ana ajiye shi a matsayin sa ne. Wani dukiyar za ta iya zame mashi jaraba, wani kuma sai da dukiyar zai iya bin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka shi yasa inni ja'ilun fil ardi khalifatan, a ban kasa to yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake, to idan mutum ya cika wannan abubuwan da ake tafiya zuwa gare su a bi mutum, to dole ne duk yadda wanda ka yadda da shi, sheyinka ne ko wani malamin ka ne, idan ya cika sufofin da yau malamai suna ta faɗa, tun kan Shehu Ibrahim ya zo ya faɗa wa tubabuwa biyan nasiyan kamila irfanin imam saliha, balliku nafsaka fala tudabbir wa kun kamayyitin dawamin tukbir. To duk yadda yi da kai kawai ka yi haƙuri, kai dai ka bi shi dan Allah, ka kalli shi ainihin tsani ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wal adla siyata, haka na adalci shine siran annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine tarihinsa. Babu adalci mutum ya zo ya nemi yanka, kai kuma ka samu daman neman shi ka ƙi masa. Umarni ne ba Allah yi,
man qutila duna malihi fa huwa shahidun fa in qataluukum faqtuluhum qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa ya ayyuhalladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fiikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. To annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda adalcinsa zuwa aka nemi bayan shi, amma saboda isman nan ta kare shi, wanda ya zo neman shi takobin ta faɗi, shi kuma ya ɗauka ya ce to kai waye zai kare ka, sai ce a ni na san ka mai adalci ne ya Rasulullah, ya ce bai to je ka an kyale ka sallallahu alaihi wa sallam, wanda da irin sabanin mu ne ko me zai faɗa yi masa za a yi sai ya rama, da a yi kare kansa ne. Kamar mutum ya wani gidanka ka kashe shi, babu wani abin nan ɗin cewa sai an biya diya ko menene, saboda man qutila duna mali fa huwa shahidun man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, akan mutuncinsa ko mutum ya zo zai kewa matanka ka kashe shi ko dukiyarka zai lalata ka kashe shi, duk babu komai, babu wani matsala. wal haqqa shari'atu bakana, gaskiya shine shari'ar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka shine shari'a, annabi shi kansa shine shari'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa maganar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ijtihadi ya kuskure bata taso ba, ai shine shari'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. wal huda imamahu, haka na shari'a shine jagoransa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. wal islamu millatahu, haka na musulunci shine millansa, millata abikum ibrahim wa ahmada ismuhu, ko haka na sunansa ahmad sallallahu alaihi wa sallam. muhammadu fi'il hamdi min hamdi ahmadi, ko sallallahu alaihi wa sallam. ahdi bihi ba'da dalalati, na yi kyauta da shi bayan ko na shiryanta da shi sallar da dalilinsa, wannan biyi din ba usababiyya ce da shi sallallahu alaihi wa sallam. shi yasa wajen da dallan fahada, wasu zaka ga sun dade suna karatu amma ba sa gadi suke mata, wajen da dallan fahada, ai shawa sun same ka ne alhalin suna batattu, to fahada sai suka shirya, sai suka shiryu sallallahu alaihi wa sallama. an gane ko suna batattu, ai dallu shine kamar bata, ko ad-dallatu hikmatul mu'min, ko to su shawa sun zama batattu ne, amma da suka same ka sai suka shiryantu, shine fassarar ayin, shine zai bi. amma wai annabi sallallahu alaihi wa sallam wai subhanallahi subhanallah na kowa ma za ta hau kan shi, ba a kan annabi dalilin a kansu su shawa, ma'ana wanda daga dallan sun same ka sallallahu alaihi wa sallama, dalilin nan su suna batattu fahada sai suka shiryu da kai sallallahu alaihi wa sallama. an gane? masar da ke cewa an same ka mai neman shari'a sai kuma Allah shi da kai still dai ba kan ba sai ba annabi ba zai bata ba sallallahu alaihi wa sallam, sai ba bata mai neman shari'a sallallahu alaihi wa sallam. an fahimta insha Allah ba fahimta ba ke an fahimta ne. alimu bihi ba'da jahalati, kuma na ilmanta ko na sanar bayan jahilcin al'umma. Allah ya samu larabawa jahilai da duniya ma tana cikin jahilci, amma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shekara 23 duka ya ilmantar da kowa sallallahu alaihi wa sallam. bai koya ba, bai sabon bai ba, bai je jami'a ba, bai shi kawai shi Allah subhanahu wa ta'ala shine malaminsa. shi yasa a bayan mun karanta shi ilimin annabi sallallahu alaihi ba a taɓa tun farkon duniya annabi sallallahu alaihi wa sallam har zuwa ƙarshen ta a tsayuwa ɗaya annabi sallallahu alaihi wa sallam duka sai da ya ba da labarin kowa
sallallahu alaihi, kaga ilimin na irin na Allah ne, Allah ne malamin sa. Shi yasa da Jibril ya zo yana ikra bismi rabbik ikra dan yace ma ana bi qa'id, shi bai gane irin karatun ba saboda shi almajirin Allah ne, amma da yace bismi rabbika da sunan ubangijin ka yace oke irin wannan ne, sai aka dauka aka zo ana latu alim bi lisanaka li ta'jala bi, yana wuce Jibril sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai shi da yazo yana ce mai ka shi bai fahimta ba, daga ina wannan kuma sabon karatu, ni ai malami na Allah ne da yace mai bismi rabbika sai yace oke to mu je, sai ya ringa wuce malamin ma da aka to ana latu alim bi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane shi yasa ilimin annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai yiwu duk ilimin mutum a hada shi da shi ba sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Wa fa'u bi ba'da al-kamala, kuma na daga da sababin annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan tarwatsewar al'umma gaba daya an lalace a rasa ina za a je. Ko wasu sun zo sun lalata addinin annabi Isa, wasu sun lalata na annabi Musa, amma da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo sai shiryantar da mutane, ya zo da addini tsayayye wanda su kansu su annabi Musa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mitin da su, ba mitin wai da ni da ku ba a tattauna idan mun je tasha kaza za a yi kaza da kaza ba, a'a da sharadi, kuma sharadin dubi girman manzo, dubi girman manzanni. Amma ka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya tsaye da manzannin gaba ɗayan su a gefe, sai ya tsaye da fasikanci, ya ce to ku zaɓa ko ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko fasikanci. Tun kamun ma a fara aiki, ka san kamun a shiga jami'a sai an yi orientation, an yi kaza da kaza, ko in za a je aikin hajji sai an shiga kan din nan an kokoya wa mutane wasu abubuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to ga alƙawari, idan kuka juya wannan annabi sallallahu alaihi wa sallam baya to kuna cikin fasikai. Wa idza akadallahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqartum wa aqastum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To an gama hada constitution, an hada komai, kowa ya sa hannu, na yadda ni annabi Musa idan ya zo zan bi shi, zan sa al'umma ta su bi ni ma annabi Isa, annabi Nuhu, annabi wane ne gaba daya. To kun yadda, to ga kuma hukunci, faman tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala yayi wannan abin saboda girman janabin sa sallallahu alaihi wa sallam. Usalli bihi ba'da nuqati, kuma na alamantar da shi bayan ɓuya, ko kuma na sanar da shi bayan nukwa, ma'ana abu ba bayyananne ba sallallahu alaihi wa sallam. Wa kabbiru bihi ba'da qillati, kuma na yawaita da sababin annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan karancin abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine za a zo yakin Khandaq, a haɗa mai ɗan abincin da zai ci, amma duka ya kirawo mutane sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi basqatin fi sa'i fada ajinu, kamar yadda mai ishiriniya yake faɗa, an kawo yawan kullun da Jabir ya kira annabi sallallahu alaihi wa sallama ga waina da za a yi kai kadai na abin nan. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya fito duka mayakan ne ya ce ku zo a je gidan Jabir a ci abincin mutum ɗaya ba, amma sai ya ce wa matan to kawo kullun, sai ya tofi a ciki ya ce ki ta yi, idan an yi an juye sai ya ce mutum 10 su shigo su ci, akai ta yi duka mutane dubbai suka ci a iya abincin mutum ɗaya sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi masqatin fi sa'i fada ajinuhu sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan sitin shi Jabir radiyallahu anhu an sani mahaifinsa ya rasu ya bar mashi mata kanne wajen guda tara kanne, kuma duk nauyinsu yana kansa ga bashin da yake kan babansa. Yahudawa sun dame shi, babansa ya ci bashin su suka dame shi, aka zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam su da abiya su, aka nemi su daga lokaci suka ki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Jabir to ka je gonan ka dabinan da yake a ciki duka ka tattara shi waje ɗaya, ina zuwa. Da ya tattara da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je sai ya tattaka wannan dabina,
ya ce dukkaninsu masu bin bashin su biyo layi, kowa aka yanka cika mai buhunsa, wanda dabinan misali bai fiye cika buhu ɗaya ba wanda aka haɗa, misali su kuma masu bin bashin sun kai su 10, kowa da buhunsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tattaka wannan dabinan da kafansa, ya ce kowa a auna masa. Sai da na Jabir ya ce wallahi dabinan da na tara shi haka na same shi sallallahu alaihi wa sallama. ɗaukar biyu ba da kirgati wa uguni bi ba da aila, kuma na wadatar da shi sallallahu alaihi wa sallama da sababinsa bayan talauci. An sani kisa Halimatu Sa'diya ba sai an yi wa kowa ya sani yadda yanayin garinsu yake, amma annabi yana kankani a lokacin Allah ya wadatar da su. Ko annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala duk inda ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama alkai yake zame wa mutane. Domin garin Madina yadda suke rayuwa, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama a kasansu gaya zizar'in inda baitikal muharram ko noma ba sa yi, amma munan da muke ta kokawar noma, tsarin noma take 4,100 kaza a shekara ana noma, amma ba sun ninnin kawo wadatuwar kayan abincin saboda sanadiyar zaman annabi sallallahu alaihi wa sallama a gari. Ba noman da suke yi gaya zizar'in, ba ma kasar noma ba ce gari, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda a garin yake, Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar da su saboda sababin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wajma'u bihi ba'dal furqati, kuma na tattara kan mutane bayan rabuwansu saboda zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam. An san kisan kabilan Aus da Khazraj ko id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا. Wa da ƙari ne kabila suke yin rigima, amma saboda sunan mahaifiyansu Kaila, amma saboda zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa kansu, wannan yakin aka daina yin sa. Akan kwan kaza aka shekara wajen 30 ana yaki, amma da zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa kansu. To shine Allah yake faɗa id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha sallallahu alaihi wa sallam. Wa wa'alifu bi baina qulubin muktalifatin, kuma ya tattara da sanadiyar annabi sallallahu alaihi wa sallama tsakanin zukata wanda duka wani yana kin wani yana gaba da wani ya kashe babana sai na dogon sa a kai shi. Da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo sai aka saukar wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tuflihun sallallahu alaihi wa sallama. Wa ahwa'in mutashattitatin wa umam mutafarriqatin, da san zukata wanda ruwan san zukata, kowa da abin da yake so, ni dole sai na aikata kaza, ni ma sai na aikata kaza, kuma a waje daya ake, kaga dole a samu ruwan kai har rigima ta zo ta abu. Lau kana fi ma alatun illa Allah la fasadata, ko da Allah guda biyu ne a sama da ƙasa, ai da al'amarin ya faci. To dan haka idan mutane suna waje ɗaya kowa ya ce abin da ya ga dama zai, to ba za a samu haɗuwar kai ba. Kowa ya ce ni wallahi, wani ya ce wallahi ni bacci nake je a masallacin nan, kaga dole a kashe mai fitina. Wani ya ce ni wallahi karatu nake sai na yi na kwana, kaga dole sai an kunna mai fitina. To ka gani idan ba a samu haɗuwar kai ba, dole a samu tashattut. Wa ja'ala ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kuma na sanya al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallama fiyayyen al'umma wanda aka fitar daga cikin mutane. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhum al-mu'minun wa aktharuhum kafirun. To za mu tsaya anan, ana ta mun ishara ga mana da zo gaba ba sallu ala nabi al-karim. اللهم صل على
محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. إلهنا لسنا من العباد ولا من الزهاد لكننا معلومون من جملة أحبابك العباد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسلم لنا إلى كل شيء من بيده ملكوت كل شيء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الخير الله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من النار وما قرب إليه ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول المعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح البرور والحاسم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.